rage mata har kaina. ai wanda an baka kawai A gaskiya ni ban yi da kai ba. a dole ma ya za ka yi to dole ka yadda ma A kawai karkana mu. su ne ba wallahi su ne kagan kagan su ne yan sa ido kai bara ba ta saka ba dan yawan mu reda ne da gudu kaga wancan ko irin wannan mutumin ne wannan mutumin nan na kasuwa mai wasa da mutiji kai nan ya leko kagan da wannan wani duru wasu mana wani da su wani da su ina zuwa da ba faɗa bane ina zuwa wani da su ina zuwa ni kuka taro